salatu ve selamu ala hayril beriyye. Fe innehu men salla aleyhi salaten vahide. Sallallahu aleyhi bi'a aşra. Allahümme salli ve sellim ve barik ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sallamen teslimen kesiren kesira. Godiya ya tabbata ga Allah sarki wanda ya mana ni'ima ya ba mu wannan addinin musulunci ubangiji wanda ya kwararo mana babban alheri yayi mana ni'ima bayyane da boye godiya ya tabbata gare shi akan wannan shari'a da Allah ya shiryar da mu bisa kan wannan addini muna gode wa Allah da ya mana babban baiwa ya ba mu shugaban halitta manzo Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niman da Allah ya yi mana idan an tashi ba za a iya kidayewa ba muna shedawa ba mu sarki abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kada ne baina abokin tarayya muna shedawa annabinmu annabi Muhammad bawan Allah manzon Allah ubangijin Allah madaukakin sarki ya aiko shi shari'a da haske zuwa ga wannan al'umma sira da aminci ya tabbata gare shi tare da iyalin gidansa da sahabban nan nashi wa'anda suka karfafe shi suka taimake shi suka yi imani da hasken da Allah ya saukar tare da shi Allah ka sa mu cikin wannan haske ka sa mu cikin wannan shari'a ka sa mu cikin wannan salati sira da aminci ya tabbata ga annabi Muhammadu tare da alayensa baki daya bayan haka bayin Allah ina yi wa kaina nasiha ina yi muku nasiha da ku ji tsoron Allah tsoron Allah shine mabudin dukkan alheri tsoron Allah shine mabudin alherin duniya shine mabudin alherin lahira tsoron Allah shi ke kawo Allah ya zamo tare da mutum a cikin duk halin da yake ciki Allah yake wattaqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin ku ji tsoron Allah ku sani Allah madaukakin sarki yana tare da masu tsoron shi wannan tarayya da Allah yake yana tare da masu tsoron shi tarayya ne na Ubangiji zai karfafe ka ya taimake ka ya baka nasara ya shiryar da kai ya saka dace ya saka hanyar ka tani ya baka aminci ya baka lafiya wannan duniya ya amintar da kai cikin kabari ya baka sira ranar tashin kiyama sa'an nan ya amintar da kai gabarin firgita ya shigar da kai aljanna ya kare ka gabarin wuta wannan abu duka tsoron Allah shike jawo shi idan Allah madaukakin sarki ya ce wattaqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin Allah ya ce yana tare da kai to yana tare da kai lokacin da kai rauni zai maka karfi yana tare da kai lokacin da kake cikin gajiya kake neman taimako zai taimake ka yana tare da kai a lokacin da ka shiga cikin bata sai ya shiryar da kai yana tare da kai a lokacin da kake neman dacewa sai ya barka dace yana tare da kai lokacin da kake cikin firgita sai ya kawo maka amana yana tare da kai a cikin lokacin tsoro sai ya kawo maka kwanciyar hankali yana tare da kai lokacin da ka shiga karari sai ya kawo maka kwanciyar hankali da lafiya yana tare da kai ranar firgita ranar tashin kiyama sai ya yayi maka bakin ciki yana tare da kai a kofar aljanna ya shigar da kai yana tare da kai gabarin shiga wuta Allah ya kare ka tsoron Allah shike jan mutum ya kai shi zuwa ga samun yardar Allah madaukakin sarki tsoron Allah shi zai sa Allah ya yi maka kashafi ka ga Allah da idanunka kuru-kuru in ma duniya ko lahira Allah ka yi mana daɗin kan ganin wannan huska naka yawan musulmi yana daga cikin abin da zai taimaki mutum ya samu tsoron Allah shi ne wata ibada da Allah ya shar'anta wa wannan al'umma wannan ibada ita ce azumi ubangiji madaukakin sarki ya ce ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun Allah ya wajabta muku yin azumi kamar yadda ya wajabta wa al'umman da suka zo kafin ku idan kun yi insha Allah za ku samu tsoron Allah shi yasa a cikin wannan aya akwai bayanin amfanin azumi natijan kai azumi shine Allah zai baka tsoron Allah idan ku ka samu tsoron Allah Allah ya ce yana tare da kai in yana tare da kai yana tare da kai da duk abin da kuka ji wanda muka fada a cikin wannan hutuba saboda haka abin da ya zama wajibi ga musulmi wanda ke neman yardan ubangijinsa yake neman tsoron Allah ta zamna a cikin zukatan shi to yayi gaggawa a wurin ba da wannan farilla ya dauki kyakkyawan niyya
da kuma ainihin babban nufi da manufa da ihlasi a cikin zuciyar shi ya zamo bisa kan shiriya ya kuma samo bisa kan shiri yana kan shiriya kuma yayi shiri zai fiskanci wannan wata ta Ramadan da take zuwa da wannan farilla da Allah ya wajabta mishi cewa ya karbi wannan hukuncin Allah kuma yayi niyya zai yi ta ba tare da jaha baya ba ba tare da komawa baya ba wannan shine abin da zama wajibi akan musulmi na farko na biyu bayan wannan niyya da wannan istidad ana bukatar mutum ya zama yana murakaban fitan watan Ramadan ya rike lissafin watan nan na Sha'ban da kuke ciki yau kwana nawa sauran kwana nawa sauran kwana nawa har zuwa lokacin da za a ce ya kai 29 ka zama kana daga cikin bayin Allah da suka fita suka kalli wata ko ka samu dacewa daga idan ka ga wata azumi ya zama dole in baka gani ba wata ya bayyana a bakin wani mutum guda daya adili cewa an ga wata to azumi ya zama dole kanka qur'ani cewa ya fa man shahida minkum shahra falyasumhu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ya sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi idan wani mutum daya ya gani annabi ya ce ku yi azumi alqur'ani cewa ya yi wanda duka ramadan ya tantashi yayi azumi ba sharadi ne sai kai da kanka ka gani ba la lakin duk musulmi in ya ce ya ga wata yana adili koda mutum daya to azumi ya zama wajibi amma lokacin da ramadan zai kare ba a cewa an ga wata a karbi shaidan mutum da ya taka shaidai sun zama adalai guda biyu wannan shine abin da malumma suka fada saboda kar a samu wargi a samu kuskure mutane su je su sharuwa a cikin watan ramadan a wurin shigan wata in dai ya ce ya gani an yi azumi amma wurin karewar wata sai mutum biyu sun gani sannan za a je tare da cewa annabi muhammad ya ce su muli ruyatihi wa aftiru li ruyatihi ku yi azumi in kun gani ku ajiye in kun gani suka ce wurin gani shigan wata mutum daya amma wurin fitan wata mutum biyu domin karkasha ruwa a cikin ramadan saboda wasan wani mai wasa don haka suka ajiye wannan sharadi idan kuma gari ya yi muku duhu aka wayi gari ba a samu ganin watan ba manzo Allah ya ce ku kidaya adadin kwanaki 30 ya so ku cika kwana ya cika 30 sa'an nan ku yi azumi ko kwana ya cika 30 sa'an nan ku yi sallah abin da zama wajibi a kan al'umma annabi muhammad shi ne su zama bisa kan safu guda daya hususan mutanen da suke zaune cikin one continent ya zama dole azumi su zama rana guda malamai sun fatawa cewa dukkan mutumin da ke zaune wannan gari ko girokun nan duk wani kasan musulmin da suka ba da sanarwar cewa an ga wata to wajibi ka ne ka tashi da azumi kowane kasa a cikin kasashen musulmi in sun sanar cewa an ga wata to azumi ya zama dole bisa kanka bai na cewa a cikin addini mutum yana nan gabar jiyo sai ce shi Nijar ya fito Nijar ba su yi azumi ba tukuna Ghana ba su yi azumi ba tukuna Pakistan ba su yi azumi ba Morocco ba su yi azumi ba Algeria ba su yi azumi ba in na kira shi ranar da Somalia suka kama tukunan kama wannan bai dacewa da musulunci addini annabi Muhammad hukuncin garin da kake shi ne hukunci in kana son ka yi azumi da mutanen Nijar je Nijar in Nijar ba su yi ba kasu yi kakkai in sun yi kai amma kana nan ga Belgium a ce an ga wata a kasan musulmi malum masu yin fatawa sun ce idan kasan musulmi ya ce ya ga wata azumi ya zama dole to dukkan wanda ke Belgium azumi ya zama mishi dole ya tashi azumi idan an ce an ga wata amma ka ce wai garin ku ba ai ba to garin ku kake addinin mu bai raba musulmin da suke cikin wani gari da garin da suka fito ba addini ba haka yake ba inda kake yanzu hukuncin wannan gari ne amma yanzu ba za ka tashi kai sallar la'asar ba yanzu la'asar ya kai wani gari ba za ka ce wai garin ku yanzu ya yi la'asar shi kai la'asar ko za ka yaka ba za ka ce garin ku magaruba ya kai alhalin da gaba la'asar bai kai ba shi ka ce za ka yi magaruba amma nan kai azumi ce mutu ya ce wai garin mu ba gani ba wannan jahilci ne mutlakar ina yi muku sa'a tun mutumin da ya ce an ga wata ya zama mishi dole ya tashi da azumi kar ka zamna kana fadi son zuciyarka da rai kana bin son zuciya
kana bautar son zuciyarka ka ce wai garin ku ba gauta ba wannan jahilci ne mutlakan in ka ji an gauta ba kai azumi ba ka ci abinci da gangan ka sawi Allah sabo mai girma da za ka yi azumi shekara guda ba za ka raba wannan lada ba kuma ya zama dole ka biya wannan rana ko da kai 29 wannan shekara wannan ranar farko da baka yi biya ba raba shi ya zama dole sa'annan kuma za ka yi kafara a kansa don ka ji an gauta kake yin azumi wannan magana Allah ya muku nasiha Allah ya muku kashedi ko wani musulmi ya kula wanga addini ne na annabi Muhammadu ba addinin mutanen garin ku bane ba zaka ce su kake jira addini ne na littafin Allah da sunnar annabi Muhammad wanda masana malamai suke magana a ciki saboda haka kowa ya sa hankali cikin wannan bayan an tabbatar da an gawata abin da ya zama mutum dole kafin alfijiri ya fito ya kulla niyya a zuciyar shi cewa zan tashi da azumi wannan malamai Shafi'iyya sun ce niyya ya kamata kowane dare karfi niyya har wata ya kare lakin Malikawa sun ce za ka iya daukan niyya na watan azumi duka baki daya illa aiki da mazhaban Shafi'iyya a wannan wuri ya fi dacewa da katari kullum ka yi azumi ka yi niyyar azumin gobe every day sa'annan Malikawa da suka ce za ka yi azumin wata idan ka yi wannan niyya cewa na wata sai tafiya ya kama ka ka aje azumi tauran da ka komo kana son ka ci gaba sai ka sake sabon niyya idan mace ta yi niyyar azumin wata sai ta ga haila ran da hailar ta ya tsaya sai ta sake sabon niyya idan mutum ya yi rashin lafiya cikin azumi sai ya ajiye bayan ya yi niyyar azumin wata ran da ya warke zai komo azumi sai ya sake yin sabon niyya innamal a'malu binniyati ba a yin azumi ba a niyya kuma dole ne niyyar nan ya zama kamin alfijiri ya fito yawa musulmi idan mutum ya wayi gari sai ya ji an ga wata jiya amma shi bai ji ba sai da gari ya waye lokacin da ka ji nan that minute nan cin abinci ko shan ruwa ya zama haramu dole ka kama bakinka har magaruwa ya zo ka yi bude baki tare da masu bude baki idan Ramadan ya kare wannan wata wannan rana ka sake biyan guda ku ji maganar da nake faɗi da kyau yau da ga watan Ramadan baka ji an ga wata ba jiya da dare sai da gari ya waye ka ji an ga wata an tashi da azumi to wannan rana lokacin da kaji a wata kaji an ga wata ba za ka ci abinci ba ba za ka sha ruwa ba kai ma ka zo mai azumi halbarance idan wannan shekara watan nan an yi azumi 30 Belgium kaga kai baka tashi festival ba shi yasa kana da nawa kana da 29 to in an kare ka raba guda saboda watan wannan shekara 30 ne ba 29 ba ne kan ka ce an ce 30 ko 29 wannan ba shi ne fadin annabi Muhammad 30 ko 29 according to the lissafin mutane ba according to the azumin kai ba ne Allah ya sa kun gane maganar da nake gaya muku Allah ya sa kun gane abin da nake gaya muku Allah ya sa kun fahimci abin da nake faɗi 29 ko 30 according to the kwanakin mutane idan watan ya zama 30 amma kai 29 kai ana binka guda ba according to the azumin kai ba ne wanga jahilci mutane suna yin shi kwarai wayance 29 ko 30 ba a gaya maka haka ba lissafin watannin aka ce ba azumin kai ba kun fahimci wannan magana da kyau Allah shi ne shaida yan uwa musulmi idan mutum ya wayi gari ya ji an ce an ga wata to shi kenan abin da ya zama mishi wajibi ya kama bakin shi kuma idan wata ya kare wannan rana zai biya sa'annan mushkila na biyu kame baki yana amfanuwa ne da lokacin da alfijiri ya fito yanzu wayan su masallatayya alfijiri na fitowa 3 o'clock amma su agiri suna sallah 4 o'clock ko 4:30 shesa stop cin abincinka na 3 ne lokacin da alfijiri ba lokacin da wani masallaci ya agiri zai sallah ba kun fahimci abin da nake faɗi da kyau bayan Allah ku understand ina very clear alqur'ani cewa ya hatta ya tabayyana lakum alhaytul abyadi min alhaytil aswadi min alfajri har zuwa lokacin da alfijiri zai fito ba lokacin da ku kuka agree za ku yi sallah ba mutane suna kawo sallah fota ci ne don su samu jama'a saboda fita cikin dare 3 o'clock yana ba su problem sai sa ka zo masallaci kamar 4:30 za a yi sallah bayan an fara za a kira sallah sai wani doki ruwa ya sha lokacin da kuma alfijiri ya riga ya fito to rannan azumi ta bata in kan mantuwa ne ka raba in da gangan ne akwai ka fara bisa kanka sai sa ku lura da kyau stop abinci lokacin alfijiri ne ba ta mun da wani ya agree zai sallah ba
Jama, who understand I've been here for the cow?